taimaka muna da addu'a. Ina nuhin ƙasa baki ɗai. Ƙasa tana cikin yanayi wanda babu abin da za mu yi illa mu kai goshi ga ƙasa mu wa Allah kuka saboda kun ga bala'in da ka tunkaran Najeriya. In dai ba ku manta ba yanzu cikin wannan satin da ya wuce bala'in da an yi bara kun ga yanzu ya dawo sabo hul. Gwamnatin Najeriya na nan ta tarbi alluran corona. Ba na'am ba ku shirya bijire ma allurar corona ko kawo ta wa an ka ce ku koyi da shi. Manzon Allah ba wanda ya ce kai koyi da shugaban kasa. In shugaban kasa ya zo ya bada jiki ne an yi mai allura ka zo wurin Allah ka ce shugaban kasa ni ga ya basuwa don shi ne basuwa. Wallahi duk wanda ya bada yaro ne ku kula allurorin ga babu aminci inda an ka bashe su. Kasashen da sun ka bashe su mu ba mu yadda da su ba. Allah ya ce makiyan mu na, manzon Allah ya ce makiyan mu na, mun yadda makiyan mu na ko ba mu yadda ba. Tsakanin ku da Allah matsalar allurar corona ta dame mu ko matsalar tsaro. Yanzu idan kasashen duniya ba su iya taimaka mana ga harkar tsaro, lahiyayyen hankali na ɗaukar cewa wai a taimaka mana da alluran corona ga ta kama ku da aka son a yi muku allurar corona. Don haka kada ku taba yadda a yi maɗiyanku alluran corona. Duk wanda ya zo da ya maɗiyarka allurar corona in kana imai ka bashi kashi. Mu ji cewa an kama ka missa an kama ka allurar corona an ka ce za a wa yaronka. Manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanin ku makiyaya na za a tambaye ku ga abin da an ka baku kiyo. Diyan da an ka baka wallahi haƙƙi na gare ka. Akwai makirci na cewa duk da hajji zakana ba a baka passport sai an yi ma allurar corona. Tsakanin ku da Allah duk wani abu wanda kake tuhumar akwai matsala ciki ne zaka aminta da shi. Za ku samu naji an samu wasu munafukan mallamai ai bijire ma wannan bijire ma shugabanni na hannan Sokoto nan birnin Sokoto ai jahilci na abinda ba harka ka ba ka ce kaza. Duk wanda kun ka je na irin waɗannan maganganun mutanen da sun kai rejectin din wannan matsala tsakanin ku da Allah cikin su akwai yan siyasa ko babu. Gwamnan Kogi Yahaya Bello cewa bai ma yarda da corona ba. Mu cewa mun kai akwai fa wannan cikin harkar corona. Gwamnonin Najeriya sun ci amana yan Najeriya sababiyar corona. Shi cewa bai ma yarda akwai ta ba kuma bai amsa allurar corona. Amma baka ji wanda ya ce jahilina ba. A samu malaman addini don dai sun tattauna matsalar corona wai ka ji wani katun banza ya ce jahilai na sun jahilci rayuwa. Ku dauki misali Dr. Ahmad Bamba. Duk Najeriya akwai dan da ya isa ce mai jahili. Malam Sani Yahaya Jingir akwai wanda ya isa ce mai jahili. Akwai Shak Abdulrazak Yahaya Haifan akwai wanda ya ce mai jahili. Malam Musa Ayuba Luku akwai wanda ya ce mai jahili. Malam Bello Aliyu Yabo akwai wanda ya ce mai jahili. To suna ciki waɗannan ƴan kaɗan cikin waɗanda ni ambata suna cikin waɗanda sun ka tattauna wannan matsala. Abinda zai baku mamaki tsakaninku da Allah ku je ku ga abinda ka faruwa birnin Kano.